Alhamdulillahi mu kan yau dariya hakunna in ji malam Bahaushe sai mu gani to yanzu ɗazu dai mun ce muku mintoci in muku taimaka mai ba shi na faɗuwa to yanzu ya faɗi babu shi. Abinda muke jira mu gani irin yadda aka yi taron gangamkiya taron dangi akan ƙasanmu aka zo aka ci mutuncinmu aka ci amananmu da sunan ECOWAS. To ga haurin ya zo yanzu sai mu gani shin sugi ne mi za a masu. To zuwa za a yi da ƙarhi alasan shi zabura can wurin shi a kai musu hari ko kuma ya za a yi ku dai kun ga da yanzu dai an ce an juye shi wai da za ku yi kuma do abin ku don ba a juye shi ba. Idan kuma mu ne aka rena mu da adda arziki aka zo a gwada mu ƙarhi to kaga sai mu gani cikin kwanaki masu zuwa yanzu ya rage gare ku har da dai yan tamna kashin ku RP sun tabbatar da cewa juyin mulki ya tabbata to tunda ya tabbata muna jiran mu ga matakan da za a dauka domin a yi kokari a yi restoran demokrasi a maido demokrasi da ƙarfi shi ma ya kamata a ce ku yarda ba da juyin mulkin da aka yi tunda haka nan ne ake yi ku ce ku yarda ba. Abu na gaba ku ɗauki manya-manyan matakai da za su sa dole su gine nan su maido abin ga saboda ana wulakantar da demokrasi ana mata ɗauki ɗaiɗai cikin mutum 15 sun koma 11 yanzu kuma an ƙara ɗauke guda saura 10 kan saura 10 to akwai wanda kujerar su ke rawa kenan ku yi yadda za ku yi demokrasin nan ga a ci amanar ta kun ga wanga ba da ake yi ba daidai na ba bai yiwuwa a ce duk wanda ya yunkura talakawa da sun ji maci an mace su ce su ma ba su kamar demokrasin ga to ku sai da za ku kuma yi abin ku yanzu dai magana tana ga hannunku yadda za ku maido ta duk can mahaugi ne an murɗe mata wuya yanzu yana can cikin ɗaki an kile shi kenan yadda kuka yi nan kuka ce dole sai an maido ba zum sai an yi restoran demokrasi to can ma ya kamata a yi haka nan tun da ahi gine ba ta yi Nijar ba duka limam legalite in ji turawa suka ce to yanzu mu dai ba mu ce gumba komi in ji malam Bahaushe ce sai mun ga zakkuwan mai nono alhamdulillah da ina da gobe saurin zuwa yanzu lissahi ya zo sai mu ga wa'an ga cinannin tsohin ga da ba su da albarka wa'anda suka zo suka samu kasanmu suka samu cikin hirgici suka samu cikin tashin hankali suka hana mu shakat da mu da iyalanmu Allah ya saka mana Allah ya kara saka mana gare su to da shi aka zamna aka ci mutuncin mu shi an balo ke to yanzu babu shi ku san yadda za ku kuma shi fa ko da ta ƙarhi na ko da Najeriya ta tura manyan jiragen yaƙi su sai can wurin a yi maza a maido demokrasi fa ka a ci mutuncin ta tun da ku dai ku ita kuke karewa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Wallahi cikin tahiyyar nan babu ƙasar da nake tausaya ma kaman ƙasashen mu na IAS kuma musamman ma ƙasar Mali dan na tausaya ma ƙasar Mali ubangiji Allah ka mu ta dauki saboda da zarar an ce ma ƙasa ba ta da mai to tana cikin yanayi yanzu shugabanninmu masu albarka suna son su zanka Mali agaji amma a wahalce a wuyace amma saboda tsaba mun zama uwa ɗaya uba ɗaya wallahi ba mu ganin wahalai ba mu ganin wuyai ba mu ganin akubar da ake sha so zawo mu masu albarka su ɗauki sitar 100 su yi rake ta har cikin Mali yanzu shekaran jiya an ɗauki sitar 82 har cikin Mali babu war ta samu tangarda ko daya da jiragen sama da motoci da sozawa da motuna da wani waye saboda haka muna fatan alheri ga sozawa mu na Nijar kai in nace sozawa Nijar kamar ina ni masu sa teni ga baki daya ba wai sai na zana sauran ba duk wani mai sa teni a cikin kasar nan na rantse da Allah ina saka mishi alheri ina fata Allah saka mishi alheri saboda sozawan mu polisanmu gendarmunmu garda national ozfore kai daidai da duwan burgal ga baki ɗayansu muna saka musu alheri muna fata Allah saka musu alheri akan ƙasar nan dai wallahi sun tashi tsaye kuma san shugaban ƙasa san mu talakawa muna nan muna bibiye shi saboda muna fatan ubangiji Allah sa wannan shugaban ƙasar mai albarka muna ganin kasashen duniya suna son su yi koyi da shugaban ƙasar mu na Nijar na rantse da Allah yanzu mun tabbatar cewa 'yan Najeriya tsakaninsu ga Allah suke bibiyan Nijar sai dai ɗaiɗaiku daga cikinsu wanda Allah ya tsine ma albarka wanda aka yi asarar aihuwarsu wallahi 'yan Najeriya mun tabbatar cewa yanda muke tura musu addu'o'i haka su ma suke tura mu addu'o'i na alheri saboda haka daman duk duniya bayan da za a ce gabaki ɗaya ƙasa duka mutanen kirki ne koko duka na banza ne a Najeriya mutanen kirki sun hiya bila adadin ba su lissafuwa amma an samu tsinanni daga cikinsu hitsararri wanda Allah ya ɗebe ma albarka ga sunan wurin wanda kuma in Allah sai Allah ya gwada musu
shi Allah ne ba dai suna son su taba musulunci ba kuma duk wanda ya kuskure ce zai taba musulunci wallahi Allah yake kuma ba ya iyawa wallahi sai sun zama aya akan mu insha Allah sai Allah ya gura musu aya akan su insha Allah saboda haka Najeriya muna fata Allah kawo mata dauki wannan masiba da wannan shugabannin suka amso kwangila ake wulakanta musulmi ana wulakanta Hausawa aka hana su noma aka hana su kiwo aka hana su cin kasuwa aka hana su biyan bukatu aka hana su zumunci muna fatan ubangiji ya Allah ka tsine mu wannan shugabannin albarka musamman wannan gwamnan na Borno kai ni dan Niger ne ina jin zahin abin da ake ma Najeriya saboda ka in rama za ku yi in raddi za ku mai domin ku mai raddi ni da ina yi domin Allah na rantse da Allah ina jin zahin abin da ake ma Najeriya bakin cikin da nake ji akan Najeriya wallahi tallahi ni gani nake an kwali ku dauko arewa ku zama ta da Niger in shi ba ya iyawa tunda dan iska ne ya zama munafiki ku dauko arewa ku zama ta da Niger mu min iya in Allah da Allah zai kama mu ta yara ku insha Allah tunda da mun zama al'ada daya al'umma daya musulunci daya yare daya komi daya wallahi mu in ba su iyawa su raba Najeriya da azan ka tona mu asiri ana tona mu musulunci asiri su raba su ba mu ita mu su game mu da ita shagu munafukai kawai ku zo ku ce a baku ƙuri'a amma dan ku zalunci ƙasa Allah tona muku asiri Allah tsine muku albarka ƴan uwa musulmi da ke cikin Najeriya Allah ka hidda ku daga cikin kangin ƴan iska musamman mu kanmu dinki haka muke tare da su ɗaiɗaiku daga cikin su kuma in Allah yarda mun fara ganin kolo ya gode su sun fara dawowa da ke ba kuma yake gare su ba na rantsin Allah sun fara dawowa ka san bayan da za a yi makiyin ka zama aminin ka ko to suna nan suna bibiyar sai na space suna son su yi ta tare da shi kuma shi kuma ya iya tunda ya san inda ya aje su in Allah yarda insha Allah ba abin da za su iya wa tunda da Allah tare da Allah yake yana tare da Allah kuma muna tare da Allah kuma kasar Niger tana tare da Allah kuma insha Allah Najeriya ma insha Allah duk su kare bakin cikin su da munafucin su duk kwantar da suka amsa sai Allah ya tona musu asiri sai sun mutu ba su ci amfanin abin da suka tara mana na kwantar da suka amsa kwangilar da suka amsa munafukan Najeriya wannan miyagun gwamnoni wannan wanda suke sa ana taba addini ana taba musulmi ana taba yara ana taba mata ana taba tsohi aka hana noma da kiwo muna fatan ubangiji ya Allah ka tona musu asiri Allah ka sa abin ya zama aya akan su kuma ya zama aya akan mu saboda mu kiyaye insha Allah assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh